bari in kira ya daf master ya zo mu je wani guri. Shaku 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 now, shaku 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 now. Hello, maza ya daf kana lafiya? Wallahi lafiya kalau. Kana ina ne yanzu? Wallahi gani Asbir Arena ina shan AC. What? Ina buga irin jam din nan wanda ake yi a sa madibin nan ana yi da hannu din nan. What? To Allah ya dawo da kai lafiya. Ina jiran ka sai ka dawo. Duniya labari wanda yake kin jiki mai horo. Kace min kana Asbir. Alkur'an wallahi yanzu na dawo. To ya na ganka da fatanya? Au ba mu ne ya aike ni in ka wannan fatanya gidan can yayi gyaran bayan gida ne da ita wallahi. Me zai sa in gane daga Asbir kake? Ƙarya nake in zama yaro a nan.